Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri inda muke bayani akan irin shawarwarin da za a ba wa mai ciwon siga wanda ya ƙudiri niyyar yin azumi, wato gabanin azumi ɗin ko kuma lokacin azumi, wanda ya danganci magungunansa ko allura da yake ta yaya za a sassauya yanayin amfani da su saboda ya yi azuminsa a cikin ƙoshin lafiya. A wancan shiri mun yi bayani akan magunguna, wasu daga cikin magunguna da ake sha na ƙwaya, kuma mun yi bayanin yadda ake sassauya yanayin shan su domin kar a samu matsala a yayin da ake azumi. To muka ce a wannan shiri za mu ɗauko zancen allura, kuma musamman allurar insulin. To amma kun san yanzu da yake an samu ci gaba sosai ta fuskar magunguna na ciwon siga, akwai magunguna da suke allurori ne amma kuma ba insulin ba ne. To su ma dai a yayin azumi da yawansu babu wata matsala sosai, sai dai kamar yadda na yi bayani akan wani sabon magani da na yi bayani a wancan shirin, to akwai wasu daga cikin allurorin nan su ma sababbi da suka fito waɗanda ba insulin ba, akwai buƙatar cewa mutum ya kasance a kansu na wani tsawon lokaci ta yadda jikinsa ya saba da su kafin azumi, ba wai ka fara su dab da azumi ba, saboda akan iya samun wato wasu 'yan matsaloli da suka danganci yanayin aikin waɗannan magunguna a yayin azumi, wanda kuma zai iya shafar yin azumin kansa. To sai muka ce za mu ɗauki zancen insulin. Kun san insulin kamar yadda na ce, kamar masu ciwon siga a nau'i na ɗaya, su dama kacokan akan insulin kawai suke, allurar insulin, ba sa shan wani magani sai allurar insulin. To irin wannan allura ya danganta, kamar dai mu nan a yanayin yadda muke tafiyar da abubuwan mu, sau da yawa mukan ba da wato allura ce ta insulin wacce take kamar allurori biyu ne aka haɗa a guri ɗaya, wanda ake kira premix. To irin wannan allura zai iya yiwa mai ciwon siga sau ɗaya yake yi, musamman a wanda yake da ciwon siga nau'i na biyu, amma yawanci masu ciwon siga nau'i na ɗaya yawanci ko dai sau biyu ko sau uku ma suke yi, ko ma fiye da haka, da la'akari da irin allurar. To saboda haka idan ya kasance mutum mai ciwon siga nau'i na biyu ne, kuma yana yin allura wacce take premix da ake faɗa, wato wacce yake allura ce kamar kala biyu aka haɗa a guri ɗaya, mai matsakaicin zango da kuma mai gajeren zango, an haɗa su a guri ɗaya. To in ya kasance irin wannan allura ce kuma sau ɗaya ake yi, to wannan babu wata matsala, sai mutum ya yi a lokacin buɗe baki. Shikenan idan ka zo bayan an kira sallah, ka ɗan ci wani ɗan itace, ka yi sallah, ka zo ka zauna za ka ci abinci, sai ka yi allurarka sai ka ci abincinka. Shikenan, wannan dama sau ɗaya ne. To idan ya kasance kuma sau biyu mutum yake yi fa, to ya danganta, yawanci gabanin azumi, idan ba a cikin azumi ba ne, yawanci idan allura mai sau biyu ce ake yi, to yawanci za a ga 2/3 na ainihin yawan allurar da safe ake yi kafin a karya, 1/3 da daddare ake yi. To saboda haka a yayin azumi kuma ya kamata a yi. To a yayin azumi, ita ta safen ita ce za ta dawo da daddare, wato mai yawan kenan. Saboda haka mai yawan 2/3 ɗin ita ce za ka yi kafin buɗe baki. Wato abin da ake nufi, bayan an kira sallah, ka ɗan ci wani ɗan itace, ka yi sallah, ka zo ka zauna za ka ci abinci, sai ka yi allurarka tamkar ta safe ce da za ka yi a yayin da ba azumi ake yi ba. To ita kuma ɗayar wacce take inda ba da azumi ba ne, da daddare za ka yi ta, to ita kuma da asuba za ka yi lokacin sahur. Amma sau da yawa akan ma rage yawan allurar da za ka yi a wannan lokaci, ba a rage wataƙila kashi 20 zuwa 30 na allurar, na yawan allurar, saboda lokacin sahur ne za ka yi ta, sannan ka yi sahur, sannan kuma ka shiga azumi. To banda wannan, kamar waɗanda suke allura sau 3 a rana, to yawanci za a yi da safe, za a yi da rana, za a yi da daddare. To wannan ma dai za mu yi ƙarin bayani idan muka zo shiri na gaba, domin kaga babu zancen na rana, saboda sannan ana yin azumi, duk da cewa akwai maganganu na masana akan zancen wato yin allurar insulin a yayin da mutum yake yin azumi. To amma dai yawanci dai kaga da rana, tunda a cikin azumi ake, tunda za ka yi allura ka ci abinci, to kaga ba a yin ta rana. To za mu yi bayani a shiri na gaba akan to yaya ya kamata a yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ha